Mai gida, na kunna bom ɗin. Nan da wani lokaci za mu ji babbar ƙara a Berhampur. Ba wanda zai kasance a raye sarki. A ƙarƙashin motar ta suka dasa bom? Wace magana? Wannan yake faɗa ne. Yanzu sawa kai a dasa musu bom a mota? Hakan ba daidai ba ne. Zunubi ne babba. Kannanka ne fa. Ka tausaya, kuskure suka yi fa ba tare da sani ba. Amma kai kuma kana sanar za ka aikata wannan kuskure. Yanzu laifin nasu ya kai matsayin da ba su da wani hukunci daga gare ka sai ya kisa. Kar ka manta, ɗaya daga cikinsu ya cimma maka burinka na zama karɓaɓɓen ɗan siyasa. Shi kuma ɗaya saboda ka samu soyayya ya sadaukar da tasa soyayyar. In ka ce ba za ka so su ba wannan ba wani abu. Amma ina roƙonka banda maganar kisa. Ka tuna, ni nan na sha yi maka duka, na sha ci maka zarafi, ni ya kamata ka kashe. Ka sa gunduwa da ni amma dan Allah, kada ka kashe su na roƙe ka. Yaro na roƙe ka dan Allah yaro, kada ka kashe su yaro dan Allah. Ɗanwa, dan Allah ka yi masa magana. Yana matakar son ka zai ji maganar ka, zai saurare ka. Ka gaya masa kada ya kashe yan uwansa. Na roƙe ka, dan Allah ka gaya masa. Na gaya masa aito. Jiyan nan da daddare, na ba shi baki amma ya shiru. Jiya da daddare, me ka gaya mun? Warai, kawu ya gaya mun komi. Kasancewar ya dauka ni ne Jai, dan ba sa so a san mu uku ne, shirinsu shine su kashe mu biyu. Ba soyayya ba, iya yadda sama ba za mu taba iya samu ba. Idan har yana ganin mutuwa mu ce za ta cika masa burinsa, mu mutun kawai. Da sun sani suka je.